na muje baka gaji tsoro Salisu Hamza Rima ya sha nema dan majalisar da duk wanda yayi kamata ka bayi kasa al'ummar kankiya ga farin zaki na mace fagen na masarar da titan alƙina ka hakura so da yau Alhaji Salisu Hamza mu'amala sai Allah ya ka kawo kaga mu yanzu a rayuwar sai da mutane ke ka Allah kai ce dan sakarai kawai ka zo ka yanka ta jikin mu to in ka je na yanka ka san me yake damu na ko me ne na san ba hukaci kai ba kai tukani ni nan da kuka ganin kadina zani to ni da kadina ko ba gefe mai labari kai ba sai haka kiya wai kai kadina waye naka a kadina uwarka ba a kadina take ba iyayenka duk ba a kadina suke to da aka ji zan tafi kadina ne wajen baya goye marayu katanga suga ko ya rabu da kai sai ya lasa kuturwa uwa a zauna da kai dan dole mahadi mai dogon zamani wannan maliya ba a ganin karhen ka waye honorable Salisu Hamza Rimaye ya cancanta na saduda ya cancanta na saduda masari da kansa masari ice mas the best intelligent dan majalisa the best person educated the best introducing ba mutane aiki shine kai ai honorable Salisu Hamza Rimaye ango agun Jamila da Atti ta taba ban jaka 20 bari ka ji shi fa yanzu katsina suke kira katangar katsina wallahi kai kaga tsohon nan masari in ya ga honorable Salisu Hamza Rimaye ya mar haka Salisu Hamza Rimaye da muje baka gaji tsoro thank you kuma da kake wannan maganar ma ai kama bar ce ba ta yi wahe da defender ai shi sa masari ke abin da ya ga dama saboda ya san akwai wai da dama kana da hankali ai ban taba tunani ni kawai irin da dirken nan ne kai wallahi to dan haka ni abin da yasa kaga na dauko zakata Rabi mai waya ne ce dan Allah in yi sauri iya can yayi parking da mota yayi parking da ebe mu ya ebe mu au har ku ka je wajen goya ba barayu ai kai ka san ba kai kadai zaka tafi wallahi ai kuma ina da tambaya nan kala nawa ka zubo a cikin nan nan kala abin da yasa in na tafi da wannan in Allah da zai bani jakai haddodi zai ba mu jakai haddodi mu tawo mu je ka haran kala ɗayan sa kai Salisu Hamza Rimaye in kana jina muna jin ka ya gyara makarantu Salisu Hamza Rimaye ya ka matasa ci gaba Salisu Hamza Rimaye majalisar Kaduna ta gyaru Salisu Hamza Rimaye matasan Rimaye sun samu yanci Salisu Hamza Rimaye ya rike ƴaƴan talakawa Salisu Hamza Rimaye bai yada abokansa ba Salisu Hamza Rimaye ya rike kai har taimako yake bai zawarawa domin su yi aure Salisu Hamza Rimaye to in dai kana neman mutum adali wanda ya san tantanta a rayuwarsa haka ne ya san ya kamata to Qur'ani Salisu Hamza Rimaye ne Salisu Hamza Rimaye kai Salisu Hamza Rimaye Salisu Hamza Rimaye karatina shine mutumin da musulmai da kiristan suka bashi haɗin kai shine ya ruguza coci ya gyara ya ruguza masallacin ya gyara wannan shine dan a zauna lafiya ai dan Rimaye ku jira na nan in Allah ya sa muka da Rabi mai waya na kawo muku sakon kuma kai da hankalinmu da iliminmu da tunaninmu mun san ba za ka je gurin Allah bai san darajar mutane ba wai ka ce mu tsaya nan mu je da Allah mu ba san darajar mutane dan gama da kaji an ce Rimaye ai duk wanda kaji an ce a Rimaye yake to ai rini ba dogo bane to dogon tunani ne da yan garin mu je mu tafi ai dole sai mun tafi garin nan Salisu Hamza Rimaye kai Salisu mu tafi kai da Allah karkace jamman a to ni ci dan ka ci dan ka san kuwa ka dala wani au a ya nan ka ne ina zuwa can nan da mafari na da ta maka ta samu cikin ko wallahi sai mun je sai fa mun je wallahi mun ka ji uban gida sun siya share gida na baba na masari nake fada na baba Buhari bai gida kwangiri kayan gidin gida anya ta mu da bata da gargada Najeriya sai baba ake fada raba gardama ciki wajen gida in Buhari yana a cikin kasa babu mai yunkurin yin rashawa inda kakka na zara akwai wata ga Buhari ku gafa masari da wannan rabin Rimaye yana kusa Salisu Hamza nake fada dan majalisa nake fada mai kare haƙƙin al'umma amana gwamna masari ne Salisu Rimaye uban gida al'ummar kankiya Musa shukura duka bai daya kai barewa ba za ta yi gudu ba in bayana ta suka su rarrafawa mai gida mu je baka gaji tsoro Salisu Hamza Rimaye shane